Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da yau. Ni ne Umar Garin Malam, mai shirin gidan Bahaushe, mai ban haushi, wanda nake ɗora shi a YouTube channel ɗina mai suna Ingarma TV. Wannan bidiyo na yi shi ne a taƙaice domin miƙa godiyata ga ɗumbin masoyana masu bibiyata a wannan YouTube channel nawa. Kamar mutanenmu na Libya, ina mai matuƙar godiya a gare ku ta yadda muke samun gudunmawarku, ta yadda kuke bibiyar mu, kuke kallon mu. To gaskiya ba abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah bar ƙauna tsakaninmu da ku. Yawwa, kuma insha Allahu mu ma za mu dinga tunawa da ku. Sannan sai masoyana na Najeriya, arewacin Najeriya, yammacin Najeriya da gabashin Najeriya, kai har ma kudancin Najeriya, duka ina mai godiya a gare ku ta yadda kuke bina a cikin YouTube channel ɗina na Ingarma TV. Gaskiya ban san iya godiyar da zan yi a gare ku ba. Sannan ƙasashen Saudiya, nan ma muna da masoya masu bibiyar mu. Saboda haka na samu wannan dama ne duka don in miƙa godiyata ga sauran ƙasashen da suke bibiyata a cikin wannan tasha tawa mai suna Ingarma TV, kuma wannan fim nawa mai suna Gidan Bahaushe. Sannan a koda yaushe kuka ga wani shawara ko gyara, a shirye nake ku bani, kuma insha Allahu zan gyara. Sannan mutanenmu na Nijar da Algeria da Liberia, duka dai sauran ƙasashen da suka ji ban faɗi sunansu ba, masu bibiyar mu, da Allah su yi min afuwa. Insha Allahu nan gaba zan biyo duka sunayen masu bibiyata, ƙasashen da suke bibiyata a Ingarma TV. Insha Allahu duka zan zayyano sunayensu. Saboda haka ina fatan alkhairi. A Libya muna da Abdullahi da Isa, waɗanda suke mana comment da like, suna mana fatan alkhairi. Mu ma muna yi muku fatan alkhairi, da Fatima ita ma Libya, da Aisha Libya, duka ina yi muku fatan alkhairi. Waɗanda ma suka ji ban faɗi sunansu ba, masu yi mana comment suna yi mana fatan alkhairi. Insha Allahu nan gaba zan bayyana sunayenku. Masha Allahu, mutanen Libya, mutanenmu, godiya nake. Umar Garin Malam, mai fim ɗin Gidan Bahaushe, mai ban haushi. Ku ci gaba da sauraron mu. Za mu dawo muku da shirin nan mai farin jini, wato Gidan Bahaushe mai ban haushi. Amma a yanzu akwai wani shiri da nake ɗora, da zan fara ɗora shi ranar Litinin idan Allah ya kai mu 8 na dare. Insha Allahu. Saboda haka ku dinga bibiyar mu a wannan shiri namu, a wannan tasha tamu ne ta Ingarma TV. Na gode, na gode, na gode. Shirin namu sunansa Goron Sallah. Goron Sallah sunan shirin namu kenan. Saboda haka ku bibiye mu a wannan tasha tamu. Godiya nake.